ɗariƙa ne ko kuma maganar musulunci gaba ɗaya ake maganar musulunci ake gaba ɗaya tabarbarewa ta zo da warwatsewar kai na jama'u da dama a duniya babu kamar mu musulmai lokacin da aka tashi rabi'atul islam abinda aka fara a nemi manya-manyan shehunai malamai kowa da kawo ra'ayinsa lokacin shi ibrahim ya zo ya tsaya shine wanda ya fara kafa assasa abu sharaɗan da ika mata a gindaya a ciki kada a kawo ƙabilanci kada a kawo aƙida kada a kawo kuma sharaɗi da kulli man amana billahi wa bi risalati muhammadin yashkur yace kada ku yadda ku ce sai ba wahabi kar ku ce sai ba dariƙe kar ku ce sai da harkar sufanci kar ku ce banda wani a'a duk wanda ya imani da Allah da manzon Allah ya shigo mu haɗa kanmu in mun samu wannan to har abada ba za a samu baikon mu ba har abada ba za a ga bayan mu ba wannan dariƙa aika wa musulunci haba ɗan uwa wannan ba shehun da yayi wannan shehun da ya yi wannan kuma aka zo aka haɗe ne aka yi ta gyara har zuwa yau din nan abin yana nan yana aiki akan kan musulmai wai hakuri shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba kan wallasa bane